Barka da aiki. Barka da Tashi lafiya. Lafiya Masha Allah. Na ce Jagwa ko ya leko nan yayi aiki yau a nan kuwa. Jagwa ko? Jagwa. Ai ni yau ina tunanin na gansa a kan gwadan ladi. Subhanallah. Nan na gansa dai na ce to wannan shi ya aka yi haka. Nan dai kan gwadan ladi. Nan dai kan gwadan ladi. Subhanallah. To Allah ya sa ba shaye-shaye nan nasu suka je suke ta yi. Yana nan na gansa ina ga shaye-shayen sa yake. Domin na ga yanayin sa ba a hayyacin ne ba. Kaga alamu a bige yake. Gaskiya dai da alamu. Ubangiji Allah shirya. Bari in lallaba in je dai kai yabo kan gwamnati. Na gode. Yawa sanun ku ya kan. A cikin watan Ramadan alfasha ma mu ta a cikin watan